ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Nace mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Tace in tana nan sai ki kira ta kici. Sai na kira ita yarinya na tambaye ta. Ina ne kika aka dauke ki hoto tsirara ake tace ita ma yanzu take jin labari. Tace yanzu kike ji tace eh. Wa ya gaya miki tace wata yar makarantar su. Wane ne kike zargi sai tace min wani yaro. Ina ne gidansu? Tace bata san gidansu ba. Kina da number shi a'a. Tace to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani na kira shi nace bani number mamaka. Aka muka yi magana da maman nace ta min kwatance na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta nace to na zo ne in tambaye yaron ki. Ko akwai dalilin da yasa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa? Sai ta kirayo shi. Sai na tambaye shi nace ta yi maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan sai yake a'a ba ta mishi komai ba. To ba kai maka komai ba me yasa ka dauke ta kai ta har Phoenix hotel? Ga ta na yarinya kaman wanda zai ta bugu. A shaye take ko amine ne Allahu a'lam. Shekara ta 16. Da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun ba wanda ya taba sanin tana da wannan hali a rayuwa. Ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yarin nan wallahi ya ga hoton nan wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana. Sai na ce ma yaron ya nuna mana tunda an ce bidiyon yana gare shi sai ya dauko wayar shi. Sai ya nuna mana da ni da uban shi da uwar sai ya nuna mana to bayan mun kalla sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu bane ke hajiya kawai ke tafi yau tare mu ruwa juna a ciki ba wani abu ne tunda ba wai ciki yayi mata ba nace kai wurin ka ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala to hajiya ki daidai kawai kin gane ko Allah ba mu sa a ki daidai mu kowa ruwa juna a ciki sai na wucewa ta ina fita raina a baki sai na zo da farko dai muna jajanta miki amma ta kuma muna taya ki alhini dan wannan ba karamin abu bane a ce BF dinki ya fito kuma ya sa kiletin a cikin al'umma amma duk da haka ina miki albishir a matsayina na maji dadin ku Allah ya yafe miki in dai har kin yi tuba taubatan nasuha zantukan ki duk wanda ya ji fa cike suke da nadama amma matsalar shine ba fa dan Allah kika tuba ba sai da jikin na ta'ayya yayi la'asar wallahi noodles din ki baran ga miki sun yi nisa sun je inda ba kya tunani fa laifin ki tabbas bai kai girman munafurci ba amma kin ga arewa an normalizing din munafurci amma ba ai normalizing din bi abba tabbas Allah mai yafiya ne kana cewa ka tuba Allah zai yafe ma amma fa social media ba za ta taba mantawa ba duk da dai an ce ke ba kya social media kin fi gane kwalakwalan ki ko amma dai still wannan abu da kike gani ko zai bi ki har ƴaƴan ki fa domin ita social media fa ba ta mantuwa kin ci amanar Allah fa domin ya ce wala taqrabu zina kin ci amanar iyayenki kin ci amanar ƴan uwanki kin ci amanar mutanen da kuke good time da su ƴaƴanki tun kafin su zo duniya fa kin bar musu abin fada kuma wallahi ina mai tabbatar miki sai kin yi hisabi da su ba domin sai Allah ya saka musu wannan wani kalar tsinki ne Allah mun gode ma da aka haife mu da wuri kai yanda ake gori a duniyar nan wannan ta zama mamanka ai ka samu matsala yan baya wannan ya zama muku darasi ba da abin da ya faru a duniyar nan lesson ne tunda dai harkar nan da daɗi ba za a daina ba to a dinga kiyayewa fa wannan shine shawara ta kai ki sake bidiyon ki ya fito wannan shine dalilin da yasa fa manzon Allah ya baka umarni ba wai zabin ka bane dolan ka ne ka nemo wa ƴaƴanka uwa ta gari fa alaika bi zatid din wannan nata ne kawai ya fito fa je ina scrolling down naga ana threatening din wata akan cewa idan bata bada 500 din nan ba fa ita ma nata noodles din zai fito wai me yasa ba ku da hankali ne ku kananin yan iska ne ma wallahi sai abin ya fito gobe ku danga wani susucewa mutane ma kwanaki ya wata ma fa ta zo ta dinga daga wa mutane hankali ku ba kwa daukan darasi ne ta zo tana saba kanta sabulu a bayan gida fa wai an sake mara ne a bayan gidan bata sani ba a bayan gidan talakan akwai wajen tsayar da waya ne kai saboda ire-iren wannan dalilan yasa kuke gani kamar iyayenku suna takura muku ku kiyaye saboda abin da zai je ya dawo ba shi da kyau kuma duk duniyar nan da kuke gani ko idan ba mutane ukun nan ba karka yadda da kowa babu wani wanda zai rufa ma asiri mahaifiyarki mahaifinki mijinki wa'annan mutanen da na lissafo ba su kadai ne ba za su iya ci miki amana ba su kadai ne ba za su taba miki gori ba su kadai ne ba za su taba postin din BF dinki ba sai kuma bara a rasa dan uwanki na jini ba ko wata yar uwarki ta jini sex partner dinki fa bai iya rufa miki asiri ba bai ji tausayin ki ba ya zo public domain ya postin din wannan abin waje da social media is faster than you think ranke rade wace kalar kwaya kika sha da kike tunanin yan media za su ji tausayin ki ko za su daina pushing din bidiyon ni yanzu a matsayina na wama ki gane daurin dosano dan wake akwai ba an ji tausayin ki an gaya muku wannan kullan da ake muku da ina za ku je din nan tsanakku aka yi ni da za ki dau shawara ta ma ki daga hanki kawai ki koma Lagos dan kin iya style ka ai western din talent ana gaya muku gaskiya har wani izgili kuke wa mutane wanda a dinga yi muku da yaran da kuke ji wallahi duk duniyan nan ba wani mai hankali da zai aure ki wanda dai ba su fito fili ba su ma Allah ya kiyaye kuma muna fata Allah ya rufa musu asiri Allah ya shirya su ya sa kuma su daina shi yasa kullum muke ba ku shawara idan ba za ku gyara ba to ku dinga yin abin nan faloki
ko kuma mata ba dama mace yar uwarku ta zo ta yi wani mess up din, maimakon ku yi mata rubdugu ku gaya mata gaskiya sai ku zo kuna daure mata gindi. Dan wannan daure mata gindi kuke ba, wai ta yi hakuri, wai kaddarar ta ce, ya ci amanar ta, ya zalunce ta, ta dauki abu mafi daraja ta bashi, nawa ya taya da ta dauka ta bashi. A gida ne fa yaran nan za su shirya su fita fes, a ce musu ina za ku je, su ce za su je gidan anta Aisha ne, while kuma wajen wani kwartan za su je, kuma tun kafin su je fa sun san me za a yi. Ba faɗan iska bane ni, amma duk yanda ake yi na sani. Tun fa kafin ta zo ya indiketin mata me za a yi, daga response ɗinta zai gane cewa ta ba da go ahead ko bata bayar ba. Yau kin san me na sha in na rike ki? Ba ko ta doguwar amsa za ta bayar ba, tana cewa minti biyun to shikenan ta ba da go ahead. Allah ya kai mu gobe idan lokaci ya bada dama za mu yi magana akan kwaɗayi, abin da yake jawo ire-iren wannan abubuwan da kuma laifin iyaye in particular.